Na kamo soyayya na kamo soyayyar ka ta shiga zuciya zama soyina na san ka kallo ɗaya na kama sanki na fada ki aminta da ni ki bani soyayya taho da tabo na so a kirji na karɓa ta yi zama ka soyayya muje ni kin mini zahiri kin zama farin gani soyayya zaki bani in dan shiga sansani tarihin yan samari ni ma na zama wani mai ƙayata zuciya da soyayya taho ina da labarin soyayya ta wanda alkhairi na zarkata zuciya ta sanuri so bani na baka karɓi soyayya kallo ɗaya na kama sanki na fada ki aminta da ni ki bani soyayya taho muje baby taho da tabo na so a kirji na karɓa ta yi zama ka soyayya Allahu Ubangijin da ya yi ruhi ya sami nisan ki can cikin ruhi zan so ki tsawon dare da asubahi sai na yi abin da za na sanya ki a dariya taho taho karfafa zuciya ina san ka kaya zancen da hankali zai dauka na gasa zuciya muje zambe ka ƙorena ne na samu soyayya muje taho muje taho muje baby taho muje Kai kuturu mai kai wa Allah ya baka ido ya hana ka yatsa ya baka ido in rubon ka bewa. wani irin shashanci ne kana ina kai da Allah malam saurara mu kai Yakwa! ki ji tsoron Allah zaki mutu zaki dana da Allah mu kuwa fatka ƴaƴan mu ƴan dugu su suke so ke ta lalata su masu iya magana na cewa duk abin da ka shuka shi zaka girba haka zalika ba a yabin dan kuturu sai ya shekar 40 da ya tsinsa wallahi sai ka sake ni na ce idan ka haifi uwarka da ubanka ka sake ni da ai ma wata tsawata ta wayar da ni shargalle gidan shargalle nan ne gidan da muke fatan mu ga mun more Ni ne rawa tsirara. Ai inda zo kake ka harle ka kwatalle ka ka tara ka bodare ka gwangwaje ka bodare kai warkata mika war hela kai lantarki kai gidan hargalle. shargalle kira da kimiyya wannan lissafi ne na mai buga lissafi daidai a lokacin da yake barin lissafinsa ko da ku yi mantuwa zaka ga lissafinsa yana tafiya daidai tabbas an fake da guzuma an harbi karsana a lissafinsa cewa daidai ike tafiya bai san cewa ya bar bai da kura ba domin irin kala halittar da ya canja ya bambanta daban da yan maza shargalle shiga daki ka je ka hau gado ka kwanta mai gida ai yau wai naka ta musamman ce alhaji ta kammala shiga daga ciki Anisa ki bashi wainan nan da kyau fa kuma kisan ma meye ne kuran nan na je siyan waina kai mun je siyan waya kujera in zauna mai fira da shi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ummi mijinka a saki ta harkar fasikanci za ki koma mijinka to ne zai miki ya ce ki zauna ba ku da manya a gidanku ne akwai amma ba irin ka ba ko wai kai bari billahi lazi wa zan yi sirara anan ni da ke mu da ko da ki garin ta fara wai mai gida da kukan tsarki shargalle bari fito miki a mutum sak
ba wani abu ne yasa na tsamacin nan gani ne manyan mutane na taruwa a gidan nan da yan zawarawa ni ma zan samu wanda zan rage zafi ko kuwa ai ni din ma Allah ya rufa asiri. Kamfanin Kilina Film Production suka ɗauki nan muku wannan ƙatishin mu na Shargalle. Shiryawa Abubakar Usman Kilina, ɗaukar nauyi Kilina Hausa TV, ba da umarni Ahmad Safuwan DZ, labari da kuma tsarawa Nura Sada Nasimat. Shargalle. Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Kilina Hausa TV. A nan ne kadai wannan shirin zai fara zo muku duk ranar Litinin misalin karfe 8 na dare. Shargalle. Sun buga dice din sun buga ƙararrawar sai dai kunnen jaki da uwar shegu aka yi masa. Shargalle.